Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana da al'umma na duniya gaba ɗaya, da fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau zan muku bayani ne akan yanda za ku yi ku min sabo ne, ma'ana subscribe. Ga yadda za ku yi nan wurin, yanzu kamar yanzu ka buɗe wayar kana haka, ka ga nan connection ina buɗe yake, wato network ina a buɗe yake. Za ka zo nan wurin ga YouTube nan sai ka taɓa shi haka. Ga wurin research nan, ma'ana research, sai ka yi searching, ka danna searching. Ga yadda za ka rubuta nan wurin sabon YouTube channel ɗin nawa. Ga nan haka za ka yi. Idan ka saka Akeem, kun ga yadda na yi Akeem, sai ɗan gusa wannan abin, sai in sa TV. Za ka danna searching na nan wurin, zai baka haka. Ka gani na wurin ga hoto na nan wurin kana gani, ga Akeem TV. Yanan kana gani yadda za ka yi to kamin subscribe, kamin abone kenan. Za ka taɓa shi haka, kun ga ƙararrawa ta fito ga rubutu na ƙasa, sai ka ƙara taɓawa, to sai ka danna all, ma'ana ka danna 2 kenan. Duk wani saƙo da za mu ɗora, a YouTube dole ne sai message ya zo ma, ma'ana sai saƙo ya zo ma cewa YouTube ɗin nan da kai abone sun saki wani abu, ko sun ɗora wani abu bisa kan YouTube. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.